Assalamu alaikum jama'a. Yau ma kamar kullum kuna tare da B-Sport TV. Kada ku manta da subscribes sannan a danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na abubuwa da suke faruwa. Yau ma muna tafe da bayani akan gwarzon mawaƙin nan wato Nura M Inuwa, wanda aka daɗe ana bugawa da shi. Har ma wasu suke ganin cewa Nura M Inuwa ya yi nisan da bai zama lallai a ɓangare na mawaƙan Hausa a kuma samun mawaƙi kamar sa ba. To yau ma kamar kullum abin da muke tafe da shi shine Nura M Inuwa ya kafa sabon tarihi a masana'antar ta Kannywood. Ya yi abin da ba a taɓa yi ba tun da ake waƙa har izuwa yanzu. Domin kuwa abin da ya faru shine sakamakon ƙin sakin album ɗin Nura M Inuwa da ya yi, wanda hakan ya janyo ɗumbin masoyansa suka fito suka yi zanga-zanga. Zanga-zanga kuma ta lumana, inda suka je ofis ɗin Nura M Inuwa akan ƙin sakin musu album da ya yi. Kuma abin ya burge mutane sosai, musamman shi Nura M Inuwa, domin ya ƙara gano cewa yadda mutane suka damu da shi. Hakan ya sa ya ba da haƙuri, kuma ya ce in sha Allahu hakan ba za ta ƙara faruwa ba. A yayin da yake zantawa da masoyan nasa, ya bayyana musu cewa su ne ginshiƙin nasararsa a rayuwa, domin su ne suka cicciɓa shi ya je har kan matsayin da yake. Kuma ya yi jinjina a gare su, inda su ma magoya bayan nasa suka ji daɗi. Kuma ya bayyana cewa zai ƙara zage dantse wajen ƙara nishaɗantar da masoyansa. Kuma ya bayyana mana cewa yana alfahari da masoyansa domin su ne farin cikinsa. Wannan abu da ya faru ya ƙara ɗaukaka darajar Nura M Inuwa a idon duniya. Domin kuwa ba a taɓa yin irin wannan abu ba, ba a taɓa yin zanga-zanga ba akan wani mawaƙi ya ƙi sakin album ɗin shi ba, sai Nura M Inuwa. Wannan ta sa mutane da dama suka ƙara jinjina wa Nura M Inuwa, har ma muke fatan zai iya lashe gwarzon shekara. Kada ku manta da subscribes don jin yadda za ta kaya a koyaushe, da abubuwan da za su ci gaba da faruwa makamanta irin wannan. Sannan kuma za ku ji cewa shin Nura M Inuwa zai iya lashe gwarzon shekara? Ko kuma a'a wani mawaƙin ne zai lashe? To dai ba mu san yadda za ta kaya ba, domin har yanzu al'amarin yana nan yana faruwa. Na bar ku lafiya.